aya marjiya ummul kairi assalamu alaiki aya marjiya assalamu alaiki ummul kairi assalamu alaiki aya marjiya assalamu alayki ummul karim assalamu alayki ya mariya ya majikan bawa a san da ke neman taimako ina roƙonka Allah da gaske nake son batul ka da dan ciwon kaunar ta ko zan sheka ka bani kwarin gwiwa in jaddada wa masoyanta santa shine naka sabida girman sayyadi abdullahi da sayyada aminatu aya siddiqa assalamu alayki ummul karim assalamu alayki ya mariya Allah ka kaki salati ga mai cikakken sufar da shi yasa aka sanka ka sa da du ahalinsa sannan ka sa da sahabban annabu ba sa shakka Allah ka sa da waliyanka masu tsarkake ruhi da ambatar sunanka ka sa da du mai kishin ahalil baiti sabida girman sayyada wa maruka ya shehu Ahmad Tijjani da'iman yan faira akan ka ba ma shakka barhama kai ne ka wuce ka warware aka gane wallahi ba na biyunka abul futuhat kai ne abun yabo da kirari na yarwa shashaninka labbai ka shauki burima sirrin Allah sharif na salamu raji banda kamar ka assalamu alayki ummul karim assalamu alayki ya mariya in wanda so mai zai sa mutum kamar ni sayyada ya ce yana gaishe ki batula nai imani a ko'ina babu irin ki babu wacce ta kai ki ina bidar wata dama ki sa idan na yi begen na ya kamu da sanki sanya abin da na saba a kowace kasida shi ne salamu alaiki salamu alaiki assalamu alaiki hasken ma'aikin Allah batul shashalinki a bari yabo imani yana zama a zukatanmu ne idan muka soki da kin masoyanki ake kinki babu nishadi ga mai musulamarinki ki sake ba mu ɗauka mu bayyana ciwon da ke cikin kirjinmu ko za mu ji sauki assalamu alayki ummul karim assalamu alayki ya mariya idan gari ya waye ashe duhu zai yaye to ya kamata mu farka batula ta kai mu mace akan ta ko ba hujja ku zo mu tare mu ɗauka Allah yana bayyana martabar ta kai mai ya saka ka zaɓi kwana
mukamin da babu mai iya ɗauka, ita ce mabaruka. A bari yabo daidai ce ku bayyana ko kurbe, waɗansu to za su fasa. Batulu ta zarta sani, kowa da kowa ya sani, kamar ta har yau an rasa. Abun akwai mamaki, kamar a yanzu da ce wai da kwance ya faɗi ƙasa. Al'amarin Zara yana rikita halitta, shiru ake dan tafiyar akwai ta da nisa. Assalamu alaikum ummul karim, assalamu alaikum ya mardiya. Wadanta suna da sufa muke sabida halittu su gane ta zarta sani. Me rai yake canja tufa, in babu to ba magana, dukanmu nan nai watini. Faɗi sunanta kawai yana rikirkita bawa, maza a bar ɗaura zani. Wallahi tun wuri mu sani, nishadin Allah mu so abin duk da yake so, ku gafarce ni. So a ruhinmu yake, amma fa in ya zama so ba magani gun likita. Mai san uwa to ka sani, tilas ka so 'ya'yanta idan kana son kukuta. Hakikanin soyayyar annabi san faɗi mana, rijalikar dai a bata. Darai jiki zai motsa, ma'aikin Allah da faɗi makar ku raba, shi